Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Dr. Zaki. Yau na taho muku ne da wani sabon mining da ake yi. Zan kai ku kai tsaye zuwa cikin Trust Wallet ɗinmu. Yanzu zan shiga cikin Trust Wallet ɗin nan, zan ajiye muku link ɗin da yanzu na yi copy a cikin Telegram, kana zan sa muku a WhatsApp. Zan sa muku shi a ƙasan description na bidiyon nan. Idan bai copy ba ka shiga cikin Telegram. Da zaran ka shigo Trust Wallet ɗinka ka taɓa kan setting kamar haka nan. Idan kana yin amfani da wallet ɗinka ɗaya ne wanda ciki da coin, za ka iya canjawa ya koma wallet ɗinka wanda babu coin. Idan baka da shi kuma ka taɓa plus ɗin can ka yi adin ɗin sabon wallet. Don haka yanzu mun shigo cikin wallet ɗinmu da babu komai kamar yadda kake gani, domin idan dai za mu yi amfani da Trust Wallet ɗinmu a wajen yin airdrop da sauransu, muna yin amfani da shi ne wanda babu coin a ciki. Za ka taɓa kan D app kamar hakan nan da kake gani shi a can ƙasa, za ka zo ka za ka yi facing ɗin wannan link ɗin hakan nan. Bayan ka yi facing ɗin wannan link ɗin kamar yadda kake gani, za ka yi searching, zai kai ka kai tsaye zuwa wannan shafi da kake gani. Zai nuna maka kamar hakan nan, za ka kalli wajeje kamar haka, zai nuna maka VNB bulb yanzu ake yin mining. Shi wannan VNB bulb ɗin da ake yin mining za ka iya samu nake ga kusan 0.001 a kullum, sannan kuma a wata za ka iya samun 0.4. don haka ku hanzarta ku yi, kar a bar ku a baya. Zan nuna muku yadda za ka ke yi. Da zaran ka zo ka za ka taɓa start earning din nan, za ka kalli yana ma reading, za ka kalli adadin yadda ka samu, kana za ka kalli abin da ka wannan, sannan ka canja wancan network din ya koma maka na Smartchain. Don haka da zaran ya nuna maka kamar hakan nan, za ka zo ka za ka na yin mining ɗinsa, za ka kalli a nan gurin zai nuna maka start earning din nan. Sannan idan da ya ce ma connect, sai ka ce connect to MetaMask, saboda zai ma connecting da wannan wallet din, duk da Trust ne amma MetaMask aka sa. Don haka kuma za ka zo da zaran ya taru za ka ce claim din nan. Idan dai ce ma claim, zai tambaye ka kai robot ne ko kuma ba robot bane, sai ka ce I'm not a robot. Idan dai ka ce zai tambaye ka ka zaɓi wani abu, yanzu ya ce mana mu zaɓi a fire hydrant, don haka yanzu haka nan na zaɓa, zan ce verify. Yawanci zai na tambayan ku, domin kowane mining burin su ka siya mining power, zai na tambayan ku ka siya mining power, ka siya mining power, zai daina nuna ma verifying, zai nuna ma kaza kaza. To zaka iya sharewa da wannan siyan da kake yi, zaka iya yin cancel. Da zaran ka ce claim din nan, za ka kalli madadin ya nuna ma anan, zai nuna ma balance ɗinka ya dawo saman nan, za ka kalli VNV ɗinka a saman nan kamar yadda kake gani. Da zaran ka taɓa withdraw, idan dai ya kai minimum withdraw, za ka iya cirewa. Minimum withdraw ɗin 0.01 VNB ne. Kana a cikin nake ga kwana biyu kacal za ka iya samu, ko kuma kwana ɗaya ma zan faɗa ma, idan dai har ka yi mana referral. Za ku kalli ga nan fa mining power da mutum zai iya siya, amma mu dai ba mu ce maka ka siya ba, saboda idan dai ba wai mun bincika abu sosai ba ma